halin ruwan nan yana da zurfi. Gaskiya ne, abin da yasa ne na dan jege wayata ne ta wannan gonan da na dan bi ta can sai na ga wani kifi ya biyo ta cikin ruwan ya mu magana ya ce malam shinkafan nan fa taka tun wacce kai yafinta da rani a cikin wannan kogin to fa yanzu ta fito. Kifin shi kifin yake ce min nace ta fito yace ta fito. To shi sa ni din yanzu sai na zagayo ta nan sai na tsaya ana. Kifayen ne ma suke shiga cikin ruwan sai su dinga dauko min shinkafa tushe suke kawo ta nan. Kifa abin da yasa shi kifi ka san dan ruwa ne ba zai iya tsallakowa tudu ba. To shine na sun gama tara min ita anan sai in shiga ciki sai in ga dauko shi ina fito da shi. Shi sa in ka duba ma kogin ai da san asali ita wannan gabar ai ta can take. To ni din ne na hau tsakiyar kogin sai na juya kogin shine habin ya dawo nan. Ai ba matsala bane. Madalla. Gaskiya ne. Bari in kama aiki na. Wani wajen zaka je ne? Zan dan je wajen wani aboki na ne na ga kuma kana kokari. Ai ba komai ai mun saba ni da kifa ai mun saba. Wani sa'an fa zama nake sai mun tatsuniya ne man musu tatsuniya. Ai da gaskiya ne. Amma tsohon nan kai ba ƙarya bane haka ne abin. To gaskiya mugun makareci ne amma Allah kiyaye.